sauraro barkamu da wannan lokaci kamar kullum sunana Halima Hassan Saifullah daga nan tashar Daza TV kafar sadarwa mai isarwa daga nan jihar Bauchi a inda a yau 12 ga watan Rabiul Awwal wanda yayi daidai da 4 ga watan Satumba shekarar 2025 ake murnar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya cika shekara 1500 cif da haihuwa kamar yadda kuke gani masu kallon mu jama'a ne a nan stadium na garin Bauchi inda ake gudanar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ku kasance tare da mu don ganin yadda shirin zai ci gaba da kasancewa.